Malam yaya haka zaka tuko gidan matan aure babu ko sallama? Ba kira labarin Talba kenan ko? Eh? Eh? Talba. Ba san kai bane dan Allah ya hakuri karfa min asiri. Kada ki wayar da kanki wajen roko na saboda ni bana jin magiya. Na shiga gida tara a baya wannan shine na goma kuma babu wanda yasi ana nan yanzu mun shigo gida. Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah karfa min asiri. Shigan kauye. Shigan kauye. Kauye. Talba, mutumin nan hadari ne. Gagarumin dan daba ne. Tsohon kwarto ne. Bayan tsohon kwarto ne. Madan fashe ne. Dan taba ne. Kai hajjari dai yana sa ta yi sai. Gawa a cikin gidana? Ai, wallahi. Wallahi ba ni nufi san kanna. Dole gafara ta. Rantsuwa karuwa wata rantsuwa ce? Ai rantsuwa karuwa ba rantsuwa ba ce. Ai karuwa Allah ɗaya za ta ce maka kawai ka yarda. Amma rantsuwa karuwa gaibu ce. Dole ne ita ma gular da ita a kashe ta. Ai annabi bin nafsi ai haka addini yace saboda haka ita ma duk wanda bai ajiye ba kuma yace yana son ya dauka. Tabbas sai duniya ta kamar. Kunan salona daga mata suna dara daga ambato na kai ba abugun kalan gummu da sanya sanya ba a shiga irin gummu da baya baya rawar kidan mu sai an cire kunya kunya zan so ku gane gatan murhu tukunya haba kaza a aljihu bayan murin as na shiga ban dauka ba kuwa ba ta taba fudda barawo eh kuka kawo shi da Allah ka sake shangen kauye daga kamfanin Global Time Movies. When policeman is in the house, everybody should remain silent. Shagen kauye labari da kuma tsara shi Munzali Mbich. Shiryawa Abdul Aziz Dansmol. Jagoran shiri Abdul Baga Hoto. Daukar nauyi Nasir Manna. Mata ka rike gida. Mata ka ce wannan eh amma saboda shekara daya nake ta bidanta ban gane ta ba sai yau ba kai ne kace da ni mata ka bace wannan mata san ce na wace ce mata kai wadda armekin kai bisa arme Allah ba zan koma gidanka ba ka kyale ni mana ha ba bani mai daki ta ji kana ba ni gidan da kinka zauna a Kaduna na bani wani labari kuma wadda sida gare ni kuma kana da wani sida gare ta sida Anjama? Ma'am, ne? Anjama? Ma'am, ne? Ya, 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 haka! Ma'am, ne, shwe! Ni ne su ne gani? Me ya faru? Ina yi ta kunde wannan ta harbu daga Anjama. To ni kai na na kamu da kuwan nan kai. Wai ku yanzu kuna nufin gaba. Mun zaga ya aikin nan. Mun zaga. To biyu ne na shi. To biyu. Na. Shigan kauye. Ba da umarni. Lucy Oscar 442.